shi ake jagoranta amma kuma yanzu shi zai jagoranci. To dan takaitaccen bayan da nake da shi a kai shine nasiha ga shi ango da kuma ita amarya. To amarya mu da mun san dan mun san Allah da zai kula da ke yadda ya kamata. Ya fito daga masana'anta wadda mu muke nuna wa mutane yadda za a yi tarairaya ta ya mace a zauna da ita cikin zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali. To abin da nake so shine da Allah daga ke har shi ku zama masu haƙuri da juna, domin shi zama na aure daga lokacin da aka ce an shiga cikin gida abin da ya rage fa sai dai haƙuri. Haƙurin nan shi zai tabbatar da irin soyayya da ƙaunar juna kuma da ake yi. Allah ya ba ku zaman lafiya, Allah ya kawo ninki ba ninki juna ta gari ita muke fata. Mun gode duk wanda suka murna kuma muna godiya gare ku bai da mai da gida lafiya. Bi wasu babban tafi da Allah ku tafa sarki Alilu. So muna godiya sarki a dade ana yi sai gaskiya kai ma da shan Allah sarki Alilu bai sangaya mune maka fatan alheri ambassador ta ko ina. Wai me sirri ne ko ina kaje sai daga dana an